Ya live. Shi ga kwali ne ga live. Alhamdulillah haka ba. Wannan. Rashin lada. Wannan. Ya haka. Sai kai ba za ka rike shi. To ya za a yi dole sai dai in yi haka. Is it live? Jama'a dai kare mana afuwa abubuwa ne na maganin connectivity actually. A yi haƙuri. Kamar da na fara bayani cewa in dai kana so ka mulki mutane, musamman idan ba mutane suka ce maka wane zo ka hakan cancanta ba, musamman idan kai ka zaga garuruwa da ƙauyuka da birane da unguwanni, kai ma mutane alƙawarra daban-daban in ka hau mulki za ka yi. To a ƙarƙashin demokuraɗiyya fa ba ka da abin da za ka yi illa ka saurari mutane. In ka aka barka ba ka son ka ji komi sai abin zai daɗaɗa maka. Ba ka son kowa ya soke ka. Ba ka son kowa ya ce ma ba ka yi daidai ba. To gaskiya ka bar fagen demokuraɗiyya ka je ka koma wuri ɗaya ka tsaya inda sai abin da kake so za a yi. A ƙarƙashin demokuraɗiyya ta gaji mutane su faɗi ra'ayinsu ko ra'ayin nan zai ma daɗi ko ba zai maka daɗi ba. Wannan shi ne turba ta demokuraɗiyya. In ka ba ka sa a soke ka, to don Allah kada ka zo kai ma mutane alkawari wanda ba za ka iya cika ba. Sannan in ka san za ka yi alkawarin da ba za ka iya cika ba, kar ka shigo demokuraɗiyya saboda za ka wulaƙanta za ka muzanta. Ba muzancin da ya wuce da wulakancin da ya wuce a farka, ka kasa cika alkawari, kai ta hirjin musai, kai ta mutane barazana, kuma kai baka cika alkawari ba. Sannan na uku, alamomin shugabanci mai adalci shine rayuwar mutane tana inganta ba tana lalacewa ba. Shi mulkin demokuraɗiyya kowane iri ne, duk lalacewarsa ana yin shi ne don a kare rayuwar mutane, a kare dukiyarsu, a kare mutuncinsu, a kare 'yancinsu. Daga inda shugaba bai iya kare rayuwar mutane, bai iya kare dukiyarsu, bai iya kare mutuncinsu, bai iya kare 'yancinsu, wannan shugaba baya da amfani komin iya kwalliyarsa, komin daɗin bakinsa, komin barazanarsa, komin ƙibarsa, komin zara idanuwansa, komin asalinsa, ko ɗan wane ne ko jikan wane ne, bai da amfani. To in muka dawo akan wannan turba sai mu duba me ke faruwa a jihar Katsina. Mai girma gwamna Right Honorable His Excellency babban yayana Aminu Bello Masari shi da kansa ya fito da kansa ya miƙa kansa ga mutane, ya nemi alfarma, ya yi ta taro daban-daban, taro Legas, taro Kaduna, taro Katsina, taro Kano, taro Abuja, taro cikin dare, taro da rana, taro da hazo, taro da zafi, taro ana ruwa. Ya ce mutane ya ji ya gani, ya yi ta alƙawura. Ina da wani CD na awa 6 na bidiyo da audio in ka tara na awa 12, wanda dukansu sun kunshi irin alƙawuran da ya taima mutane a garuruwa da ƙauyukan Katsina. Duk inda ya je zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. To su in ka dinkule su gaba ɗaya, duk alƙawuran da ya suna nan dai akan zan kare rayuwarku, zan kare dukiyarku,
zan kare mutuncinku, zan kare 'yancinku. Duk in ka haɗa wa'annan CDs ɗin gaba ɗaya, to sai ka duba wannan gwamnatin ta jihar Katsina ta kare rayuwar mutane, inda aka samu ƙananan hukumomi kusan 7 ba kwanciyar hankali, ba natsuwa, babu sana'o'i, sai zubar da jini, sai satan mutane, gonaki ba su zuwa. Yau a hanyar ba tsari yau ɗin nan ba gobe ba, da hanyar sabuwa da hanyar safana akwai ƙauyuka inda za ka wuce da rana ka ta, in kana ƙasa za ka wuce 'yan bandits 'yan bindiga ka ba su 500, in kan mashin za ka wuce harajin ka naira 1000, in cikin mota ne haraji 2000 ne za ka bayar. A cikin jihar Katsina wa'anda aka kashe ba su da iyaka, akwai da aka kashe mutum 70 a rana ɗaya. Wa'annan ƙananan hukumomi guda 7 sun ga tasku, sun ga tashin hankali, sun ga firgici, kuma san cikin jin firgici. An ƙona gidajensu, an kore shanunsu da dawakinsu da dabbobinsu, sun sai da gonakinsu. In an saci mutum aka ɗora haraji sai an sai da gonar uba da ɗa da jika da uwa, a haɗa kuɗi a ji a ba masu sata mutane, so daga an talauta su. Sun koma wajen gudun hijira a makarantu. In ka je wannan wajen gudun hijira, duk rashin imanin ka sai hankalin ka tashi. Wajen tsabar rashin imanin gwamnati shi ne kwana 4 da ya wuce aka daina motoci, ko aka ce wajen gudun hijira kowace ta shiga mota da 'ya'yanta a mera ta gare su. Domin babu gida, ba abin kwanciya, ba gona, ba abinci, to sun koma kenan dabbobi su cinye su. Saboda haka ba a kare rayuwa ba, ba a kare dukiya ba, dukiya ta salwanta ta mutane, ba a kare mutunci ba, ba kaskanci illa an ne mace ta ɗaya gaban 'ya'yanta gaban mijinta, ba kaskanci illa mace ta ga ana yanka ana kashe mijinta a gabanta, ba wulakanci da kaskanci na rayuwa da aka ɗauki ƙarfa ɗan budurwa ko ɗanka an shiga da su daji ba a ƙara hanyar. Gwamnatin da ba ta iya kare rayuwar mutane, ba ta iya kare dukiyar da mutum su, wannan gwamnati ta nemo suna amma ba suna ta gwamnati. To abin ya fi zafi in ka fi irin ƙarairayin da ake cewa ana kashe kuɗaɗe wai domin samar da tsaro a jihar Kaduna. Ina da tabbatattun takardu cewa cikin wata 59 abinda sakataren gwamnati wanda shi ne ke rike da kuɗin tsaro na jihar Kaduna, cikin wata 59 ya yi bindigar kuɗaɗe fiye da biliyan 52 da suna. Kuma billahi la ilaha illa huwa ƙarya yake. In ka ga da aka kasa kuɗin da ya fito yana ƙaryatawa, na fara sakin takardu wanda dole su rike mashi bakinsa da sa hannunsa da sa hannun gwamna, aka rika ɗiba kuɗi ana kisan gilla da kuɗin nan. Misali, gwamnatin da ta wuce ta Ibrahim Shema, akwai wata cibiyar ba da wutar lantarki mai amfani da iska a Lambar Rini. Lokacin da ake aikin nan sai aka aika da 'yan sanda mobile guda 10 za su riƙa gadin wurin nan. Gwamnatin Shema ta rika ba da naira 841 a rika ba mutum 10, bi ma'ana naira 84,000 a kan kowane ɗan sanda. Haka gwamnatin Ibrahim Shema ta ci gaba da bayarwa har lokacin da gwamnatin Excellency Aminu Bello Masari ta zo. Da ta zo kai ka ce duka kenan watan 6 sai aka ba da wannan kuɗi naira 841 a rika ba mobile police guda 10 a Lambar Rini. July 841
august sai sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ya rubuta memo ya ce ya mai da kuɗin nan naira 466 ya raba shi biyu ya zubar da rabi. Kowane ɗan sanda za a rika ba shi naira 46,000 a wata. Kai irin wannan aiki irin aikin sahabbai ne. Ai ana wuce wannan watan, a watanni na gaba sai ya rubuta ma gwamnati takarda cewa ya mai da albashi 'yan sandan nan guda 10 miliyan 10,844. Kowane ɗan sanda mai ma'ana zai sami miliyan 1,40,000 kowane wata. Bayan wata 4 sai mai da kuɗin nan miliyan 20,341. Yawan 'yan sanda ba su ƙaru guda 10. Ɗan sanda ya koma miliyan 2 da naira 41,000 kowane wata. Tafiya ta tafiya ya mai da kuɗi miliyan 30,844. Ɗan sanda ɗaya zai riƙa san miliyan 3 da wani abu. Tafiya ta tafiya ya mai da kuɗi miliyan 40 a kowane wata 'yan sanda guda 10. Ɗan sanda ya koma miliyan 4. Ko IG na 'yan sanda ba a taɓa yin mai an san miliyan 4 ba. Kai da tafiya ta tafiya wata rana sai ce ma gwamna, mai girma gwamna, a rubuce ina so ka bayan izini in mai da albashin nan miliyan 56. Mai girma gwamna ya rattaba hannu ya ce na yadda. Wallahi wani lokaci da aka samu wani wata sai ya mai da albashin nan miliyan 194 na 'yan sanda guda 10. Bi ma'ana kowane ɗan sanda zai anshi 19,000 miliyan 10 zai anshi miliyan 19 a kowane wata. Kai cikin wata 59 sai da Mustapha Inuwa ya anshi miliyan 805 kawai da sunan albashin 'yan sanda guda 10 a lambar rimi. Kuma kuɗin nan daga cikin kuɗin security ake karɓar su. Kai da gani ka san ƙarya ne, yaudara ce, cuta ce, ƙarya ce. Ya rufe ma gwamna baki, ya rufe mashi ido, ya rufe mashi kunne da hanci, ya rike mashi jiyojin waya, ya kasa shaka iska, ƙoƙari ma yake iska ya fita daga cikin ƙirjinsa. Wannan kaɗai ya nuna maka cewa cuta aka sa gaba. Wannan kaɗai ya nuna maka cewa ba dan Allah ake mulkin nan ba. Akwai lokacin da aka farka aka ɗauki miliyan 500 aka ce wai a kai mu jam'iyyar APC a Abuja wai za ta yi taronta na ƙasa. Kuɗin nan na rubuta takarda zuwa ga uwar jam'iyya ta APC a bani ba a san in kuɗin nan sun zo. Har yanzu ba ansa, don babu ansar da za a bani, duk kuɗin nan ba su isa wurin nan ba. Ko kuma a farka ana kashe mutane na fama da talauci da yunwa da fatara, a ɗauki kuɗi zunzurutu miliyan 500 a ce wai a je Lagos, akwai gidan Katsina na da ke Lagos ko fa a Bayami Street, wai a je a yi mai gyara, a yi mai kwaskwarima, a sa mai kayan alatu. Miliyan 500 nan ta isa ta gyara dukkan gidajen da aka ƙona na Batsari, ko na Safana, ko na Ɗan Musa, ko na Sabuwa, ko na Jibiya. Ya isa a tsugunar da mutane, ya isa a ba dubban mutane diya. In ma ba haka ba, ya isa a gyara makarantu, a gyara asibitoci, amma aka ce ana gyara gidan da sai aka yi wasa sai gwamnati shekara ɗaya bai je wurin ba saboda airport na Abuja. Kuma inda kun ji wadda aka ba kwangilan nan mace ce, kuma inda kun je Lagos yanzu kun ga yadda aikin nan yake, aiki dai ba a yi ba, kaya ba a zuba ba, aikin da aka yi bai kai na miliyan 16 ba, amma an ba da miliyan 500. Wai irin wannan shine mulki na adalci, wai irin wannan shine mulki na tausayi, wai irin wannan shine mulki na rangwame. Cikin alƙawurran da wannan gwamnatin ta yi mutane, ina da kasar inda mai girma gwamna ke cewa da zai samu rabin kuɗin da gwamnatin da ta wuce ta samu, bi ma'ana cewa inda zai samu rabin kuɗin da gwamnatin Ibrahim Shema ta samu, da ya mai da Katsina ƙaramar London. Akwai shi a kasar,
akwai shi a bidiyo, akwai shi a audio, ina da shi. To mu koma baya, gwamnatin marigayi Malam Umar Musa Yar'adua, Allah gafarta masa da rahama, shekara 8 yayi. Gwamnatin Ibrahim Shema shekara 8 ta yi. In ka haɗa su guda biyu, shekara 16. Wa'annan gwamnatocin guda biyu in ka haɗa su cikin shekara 16, abinda ka suka samu triliyon 1 da biliyan 100. Abinda suka samu kenan cikin shekara 16. Wannan gwamnatin ta Alhaji Aminu Bello Masari babban yayana, cikin shekara 5.5 sun samu triliyon 1 da biliyan 400. Kun ga sun linkin ba linki, amma ba mu ga Katsina ta koma ƙaramar London ba. Abinda Katsina ta koma, in ka je Barkin da GRA za ka ga gidaje irin wanda ke gani a sinima a Dubai. An yi gine-ginen tashin hankali na firgici. Wake da gine-ginen nan wa'anda ke sata kuɗin gwamnati. Wake da gine-ginen nan manya-manyan jami'an gwamnati wanda ake yi da su. Don wanda ake yi da su ba su wuce kashi 1/100 na wa'anda ke gwamnati ba. Su ke watanda, su ke walwala, su ke badabban da ba da dukiya, su ke sata dukiya mutane. In dai Barkin ce ƙaramar London wadda aka gina da kuɗin mutane na sata, lalle an mai da Najeriya ƙaramar London. In ko kana so ka gaba ta koma ƙaramar London ba, to ka bi dukkan hanyoyi da za su kai ƙananan hukumomi. Ka je ƙauyuka ka ga talauci, ka ga yunwa, ka ga fatara. Ka je ka ga yadda makarantu su hukuma ko yakin ba sa aka sai haka. Ka je ga inda asibitoci su hukuma, kai ka ce garke ne na shanu inda ake kiwon dabbobi. Ka je ka ga yadda hanyoyi su hukuma a ƙauyuka. Akwai inda ba mota ba ko gireda ka je ba ta hawan wannan hanyoyin. Kaga wannan bai yi kama da ƙaramar London ba. Sai ma ka ga yadda ake ba da ayyuka. An ɗauki mutane waɗanda sun rena mutane hankali. Sai ka samu kwamishina da kamfani ya ba kan shi aiki a ma'aikatarsa, bayan akwai doka da ta tanadi haka. Ko ka samu general manager ko MD ko executive director ya ba kansa aikin biliyoyin kuɗi a ma'aikatan Katsina da kamfaninsa, ya san babu abin da za a yi. Ko kuma ka ga an ɗauki dukiyar mutane ana watanda da ita. Motoci gwamnatin Ibrahim Shema ta bari guda 340. Motocin nan na local government ne, amfaninsu shine a yi amfani da su a gyara dukkan hanyoyin da ke cikin ƙauyuka don a samu sauƙin rayuwa. Amma saboda son zuciya da zalunci, aka motocin nan gaba ɗaya aka ce an ba da su haya. Motocin nan biliyoyin kuɗi aka saye su, da lokacin ba da su haya zuwa yanzu, har yanzu ba su aje miliyan 200 ba. Kuɗin da suka aje bai canza tayoyinsu. Wasu an saida su da gangan, kuɗin ba su ga cikin ajin gwamnati ba. Wasu sun salwanta, wasu sun ɓace, wasu sun lalace har abada. Dukiyar mutane ce. Ita ce ƙarƙashin gwamnati da ke cewa za ta yi amana, za ta yi adalci, za ta yi ihsani. Jama'a, wallahi wannan ba mulki ba ne, mulki ne irin na fir'aunanci. Mulki ne irin na zalunci da ha'inci da cuta da yaudara. Kuma ya so suke a yi shuru. Daɗin gobe dai saurin zuwa. Kai mai sata kuɗin local government, kasancewa insha Allahu ranar lahira dukkan mutanen local government da ka saci kuɗinsu sai sun tashi suna neman haƙƙinsu a kanka. Kai mai sata kuɗin jiha, dukkan mutanen jihar Katsina sai sun tashi suna neman haƙƙinsu a kan karan lahira. Kai mai satan kuɗin African Development Bank, in an so loan, ka saci kuɗin Afirka ne gaba ɗaya. Mai sata kuɗin World Bank da wata ƙungiya ta duniya suke zagawa ko'ina a cikin Najeriya su ga ina wani irin mataki da taimako za su bayar domin su ceci ilimi.
amma abin mamaki duk shekara in suka ba da kuɗi, yanzu wannan shekarar sun ba da kuɗi, sun ba makarantu kusan 500 kuɗin mi suka ba su, sun ba su kuɗin da za a sai alli, za a sai dosta, za a yi 'yan gyare-gyare da 'yan sabulla wanda za a je a bayi na makarantu. Wallahi cikin kwana 15 da wuce makarantun nan bankin duniya suka ce kowace makaranta ta bude akawun a banki mu sa mata kuɗi tunda ba kuɗin gwamnati bane ba. An saka amma tsakanin kwamishina na ilimi associate professor Badamasi da chairman na SUBEB da kuma education secretary jihar Kaduna, ana na an tursasa makarantun nan sun maido akasarin kuɗin da bankin duniya suka ba su na gyaran makarantu, an kawo su a matsayin kuɗi hannu a cash na cikin garin Katsina. Kayalo aka da kai wa'annan kuɗi, aka raba wannan makarantu da kuɗin nan. PTA sun kasa yin komi, an anshi fiye da rabin kuɗin nan a matsayin cuta da zalunci. Wai ƙarƙashin irin wannan gwamnatin ce ake cewa za a yi adalci, wai ita ce gwamnati mai adalci. Jama'a, wallahi akwai takardu a hannuna wanda cikin shekara 4 da suka wuce a ma'aikatar ƙananan hukumi an yi sata direct ta biliyan 72 aka sata. Direct kuɗin wane ne? Kuɗin ƙananan hukumomi ne. Ƙananan hukumomin Katsina yanzu hoto ne. An tilasta kowace ƙaramar hukuma ta je Access Bank Katsina ta buɗe account. Ma'aikatar ƙananan hukumomi ta zo ta buɗe account Access Bank. Kuɗin ƙananan hukumomi na shigowa daga Abuja, za a cire kuɗin albashin malaman firamare da albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuɗin yau da kullum na overhead cost. Sauran kuɗin gaba ɗaya watan da su ake yi a maida su akawun ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi, kuɗin suna nan. In ana bukatar a saci kuɗi sai a kira mutane da ƙananan hukumomi da shugaban kuɗi da shugaban riko su zo headquarter, an riga an tsara mandate izinin da za su bayar, a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza, a biya kaza. Sai kawai a farka wata rana a kwarin da aka rubuta masa mandate cewa kwamishinan ƙananan hukumomi gwajo-gwajo za kowace ƙaramar hukuma za ta ba da 545 da wasu abubuwa, wanda in ka tara gaba ɗaya miliyan 21 aka ɗauka daga cikin ƙananan hukumomi aka bashi. Me aka ce za a yi da kuɗin nan? Wai zai je ya yi rangadin ƙananan hukumomi guda 34, bayan a cikin kasafin kuɗin kasafin tsarin kuɗi na hukumar na ma'aikata ƙananan hukumi akwai kuɗin yin rangadi, amma aka ba shi kuɗin nan miliyan 21 don abu da sunan zai je rangadi. Rangadin nan cikin kwana 4 ya yi shi ya gama kuma ya anshi wa'annan kuɗi. Ko aka farka kawai wata rana mai martaba sarkin Katsina wai bai da lafiya, kawai sai aka ce dukkan ƙananan hukumomin da ke ƙarƙashinsa guda 29 kowace ta kawo taimako, ta kawo contribution. Aka tilasta su suka sa hannu a takardun mandate, aka ɗebi kuɗi fiye da miliyan 10 aka ba mai martaba sarkin Katsina, aka ce ya duba lafiyarsa. Bayan akwai kuɗin da doka ta ce a riƙa baiwa masarauta kowane wata, kuma ya tabbata ana ba su kuɗin nan don ya zuwa yanzu cikin shekara ta 2019 mai martaba sarki an saka mashi kuɗi a akawun ɗin ma'aikatarsa, da kuma shekara 2017 sun kai biliyan 1 da miliyan 100. Rashin tausayi da rashin sanin ya kamata da rashin imani sai a ɗabi kuɗin ƙananan hukumomi wai a ba sarki ya tafi ya ji da riba lafiya sa a Misira. Abin tambaya ne shine asibitocin ƙananan hukumomi gaba ɗaya da jiha babu magani, makarantu babu kuɗi, ko ka ga cewa an fitar da kuɗi miliyoyin kuɗi an yi gwata can, an yi kwalbata can, an yi gada can, gada ƙarya, kwalbatin ƙarya, gwata ƙarya.
sai bayan da na ɗaga na hankali aka fara yin gwata, sai bayan da na ankarar da mutane sai aka fara a kai goro a kai mari, a yi gwata can, a yi kwalbata can, a yi faci can, a yi gyara can. Wai wannan ita ce gwamnati? Ko kuma a farka jami'in tsaro ko gwamna, wai duk tafiyar da za a yi sai an ɗauki miliyan 10, miliyan 20 an baiwa gwamna wai zai je Abuja ko zai je Kebbi ko